Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da kai mai saurare a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau ne muka samu labarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, inda ya tattaki ya je har gaban Abba Kabir Yusuf, inda yake buɗe baki yake ba shi haƙuri akan cin mutuncin da ake wa Rarara, inda daga hannunsa yana mai roƙon Abba Kabir Yusuf da dan Allah ya sa masoyansa dan Allah su daina wa mahaifiyar Rarara irin wannan cin mutuncin da suke mai. To ta wani ɓangaren da muka duba muka gani za mu iya cewa shi ma Dauda Kahutu Rarara shi ne jawo kansa, saboda ba ta yadda za a yi masoya irin na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ce ya zo yana gaya masa wani suna wanda bai dace ba. Mu a ganin mu gaskiya bai daidai ba. To mai saurare ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakkun bayani. Idan me wannan ne farkon ka zuwa wannan tasha ta farko, da kada ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Mun gode. Ta wani ɓangaren inda yake bawa Abba Kabir Yusuf haƙuri akan abin da Dauda Kahutu Rarara ya masa, inda Abba Kabir Yusuf kwata-kwata bai ce mai komai ba, sai dai ya yi murmushi a wajen da yake ba shi haƙuri. Sannan Abba Kabir Yusuf ya daɗi da cewa shi fa wannan haƙuri da yake ba shi ba fa shi ne yake ɓata wa mahaifiyar Rarara suna ba. Masoyansa ya kamata ya je ya roƙa ba wai shi ba. Ta wani ɓangaren ma ya ƙara da cewa da abin da ya faru ma shi jawo kansa. Duka abin da muka kawo ƙarshen wannan bidiyon mai saurare.